تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min wallafawan fadilatu Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Salih bin Muhammad bin Sulaiman bunu abdullahi bunu uthman bunu abdurrahman al-uthaymin al-wuhaibi at-tamimi rahmatullahi alai bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da yin karatu daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu muna roƙon Allah ya rayar da mu akan daidai ya ɗauki rayuwarmu akan imani fitintinu da ke damunmu a ƙasarmu na matsala ta tsaro da jarrabawa na yunwa da talauci Allah ya nuna mana ƙarshensu waɗanda madafun iko ke hannunsu Allah ta'ala ya fargar da su su yi abin da ya dace muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karbi ayyukanmu na ƙwarai wurare da muka kasa Allah ta'ala ya gafarta mana ya yafe mana yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na uku a littafi na al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min sati da ya gabata mun tsaya a darasi na biyu gabanin farawa an karo copies na al-khilaf bainal ulama don sati da ya gabata da man ba da dukkansu aka zo ba sannan an dai tura wasu ɓangaren mata a yanzu haka sannan kuma akwai wani bawan Allah ya biya shi da gidan aljanna shi ma ya karo copies guda 200 da ya buga su a nan wurin bi ma'ana a Najeriya so don haka shi wannan bugun Saudiya ne wannan bugun Najeriya amma kuma har ga Allah bugun ya yi kyau matuƙa da gaske muna roƙon Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna da wannan ya karbi ayyukansa na ƙwarai ya sa a mizanin ayyukansa na ƙwarai bukatunsa a wurin Allah ta'ala Allah ya biya masa sharri Allah ta'ala ya tunkuɗe daga gare shi ya kare shi wannan abun da haka ake yi a majalis na ilimi kuma mun saba yi a nan duk littafin da aka saka in kana da wadata wani bai da wadatar da zai saya so yanzu kofi 200 da ya kawo ya hutashar da mutum 200 wanda suke masu ƙaramin ƙarfi Allah ta'ala ya karbi ayyukanmu na kware ina ga sai a ɗauki kaman copies guda 50 a kai ɓangare na mata sauran kuma sai a raba su a nan ina ga kaman wannan aran marufa'i gamawa waɗannan ka tashi da su ka je ta ka samu yan agaji sai a je ta bangaren mata a kai musu yanzu wannan kuma sai a raba su a nan bismillah kuma a lokacin rabawa sai a daina magana don kada ya tsaye da karatu irin last week kawai da hannu ake bayarwa ba da baki ba kuma kamar yadda faɗa wanda zai karba ya tabbatar satin da ya gabata bai samu ba doka ba ta amince ka karba sati da ya wuce ba ka manta shi a gida ko ka kyautar kuma ka zo ka karba in ka kyautar sai ka je ka saya wannan shi ya dace in kuma ba haka ba shi mai so a bashi shi ma sai ya zo ya karba a nan wurin
na ga wani abin tausayi kowa kyautar da nasa ne. To shi kenan wanda ya riga ya bayar sai a bashi, amma wanda ya manta a gida kada ya karba, wanda kuma ya batar da nasa to akwai ganganci shi ma kada ya karba. Har sai dai in waɗanda ba su samu ba sun samu. Ina ga a daina miƙa daga haka, in za a bayar ka tashi ku miƙa din zai fi ma'ana ko? Yadda na faɗa kada a yi ba da littafin da baki da hannu ne. In ka ɗaga hannu it means ka cika sharuɗan karɓa, sai ka karɓa. Mafhum? Tayyib. Ina muka tsaya sati da ya gabata? Na'am? Shafi na nawa? Shafi na 6, na'am. Ok, mun tsaya a shafi na 6 a littafin bayan muƙaddima da muka gabatar na littafi ɗin da kuma bayanai da mawallafin littafin ya yi. Allah ta'ala ya masa rahama. Kamar yadda muka fada al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wato sabani tsakanin malamai, sabubban da ke kawo shi da kuma matakin da ya dace musulmi ya ɗauka a lokacin da aka samu sabani ko ƙara wa juna ilimi a lokacin da malamai suka yi fatawa. Yana da kyau kuma a cikin littafin a gaba na gaba can, in Allah ta'ala ya sa gabanin kammala littafin, iya da kyau mu yi bambancin magana akan me bambancin al'alim wa da'iya. Akwai bambanci tsakanin al'ulama wa du'at, malami daban mai da'awa daban. Akwai waɗanda kuma suka cika siffofin malamai ne kuma masu da'awa ne. Akwai wanda ke da siffofin kuma masu da'awa ne amma ba malamai ba ne. Sannan a society irin namu da ba a tantance malinta, akwai waɗanda a ciki ba su wuce almajirai ba, wani ma bai kai almajiri ba, amma a society irin namu fadilatu sheikh ne. Kuma babbar matsalar shine ɗalibi ko wanda bai da karatu ba dole ne ya gane wane ne hakikanin malami ba, amma mai karatu yana iya gane waye mai karatu. Ɗalibi idan ya zama ya fara ido a ilimi yana iya gane mai karatu, amma ba dole ya san darajar ilimin ba. Amma idan malami ne na hakika to yana iya gane wane ne malami wane ne ba malami ba. Daga yadda in karatu yake, daga yadda yake sanya wasali zaka gane shin ya san nahwu ko bai sani ba, ya san saraf ko bai sani ba. Idan ya ja ayar Qur'ani zaka ji yadda yake sanya wasalin, da yadda bakinsa ke furtawa ya haddace ko bai haddace ba, za ka iya ganewa. Idan yana tafsiri, idan da ra'ayinsa yake ko kuma da takaddun magabata kana iya ganewa. Idan hadisi yake karanta za ka iya gane shin ya fahimci hadisi ko bai fahimta ba, yana faɗa ne kawai ko kuma yana bin ta haƙiƙi da aka yi ingantacce. Sannan yana iya magana akan isnadi ko baya iya magana akan isnadi. Sannan ya fahimci annasikh wal mansukh a Qur'ani da hadisi ko bai fahimta ba. Saboda a yanzu daga cikin babbar matsalar tamu shine mun kai matakin da almajirai ba su iya gane ma wane ne malami wane ne ba malami ba. Wannan ita ce babbar matsala, saboda title na malinta yayi arha. Yau kusan a kasar mu kowa yana iya sa fadilatu sheikh, kowa ana iya rubutawa, ko a online ne ko a littafin da ya rubuta ne in yayi, ko a lecture da ya gabatar ne, ko a social media ne, kowa ana sa fadilatu sheikh. Amma a da a Najeriya ga duk wanda ya kai shekaru 50 zuwa 60 zuwa 70 zai iya gaya maka gabanin ka ji an ce wane sheikh ne a ƙasar nan jan aiki ne. Yanzu idan ka samu dattawa masu shekara 80 90 100 yana da wahala idan za su baka labarin sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa ka sun ce sheikh, sai dai su ce malam Abubakar Gumi ya ce. Har yanzu aka ji suna cewa malam, saboda duk tsawon da a wadda yana da wahala ka ga sheikh Abubakar Mahmud ya yadda a ce masa shi sheikhi ne, bai cika yadda ba. Sai zama shahara a bakin datta zaka ji na cewa har yanzu aka sun ce malam Abubakar Gumi, amma zai wahala ka ji sun ce sheikh. Saboda me? Saboda a lokacin magabatanmu da suke kantara suna kaffa da kalmar, don tana da nauyi matuƙa daga sai a babin ilimi. A cikin bukatunta akwai har shekaru da kuma dadewa ana yi. To a yanzu wasu daga cikin almajirai matasanmu masu kokari Allah ya kara musu albarka, wani daga haihuwansa zuwa yanzu shekarunsa duka ma daga haihuwan bai kai shekarun a zama babban malami ba, ko da karatun ake yi.
waɗanda suke amsa sunan manyan malamai in ka ɗauki irin su Sheikh Salih Fawzanul Fawzan, shekarunsu a harkar addini kadai a yanzu ya fi shekara 70, ya fi a cikin harka kawai ta addini, karatu da karantarwa da makamantansu. To shi yasa kar mu rika yadda idan titles, wannan nasiha ce ga 'yan uwa almajirai, mu daina gaggawa ana ba mu titles. In ka yadda aka baka shek da wuri ka zama babban malami, ko karatun bai koshe ka ba, in baka yi sa'a ba shaidan ba zai barka ka je ka koyi karatun ba, saboda mai ka riga ka karɓi fadilatu sheikh, ka rike kai sheikh ne, to gaban kuma za ka je kai karatu, sai shaidan ya rika sa kana jin kaman girman ka zai fadi. Shi yasa mu rika avoiding titles in ba ya zama dole ba. Idan kana likita aka ce maka doctor wani, babu wani abu. Kana lauya aka ce maka barista, ba wani abu. Kana injiniya aka ce maka injiniya, ba wani abu. Amma ko a nan ka yi kaffa da shaidan. Amma hatsarin shine title da talakawa suka sa maka, ba wai cancanta kai malamai suka baka ba, a'a almajiran da ke gabanka ne suka yi ittifaƙin kai shehi ne kuma kai ka amince. So irin wannan yana cutar da ɗalibai. Allah ta'ala ya kyautata mana manufofinmu, ya ƙara mana ilimi wanda yake mai albarka mai amfani. Na'am. Malam ya ce wa kadi ajmaltul anasira allati uridu an atahaddasa anha bima yali. Hakika na tara al-anasir. Anasir sune kaman a ce headings, subtitles da ake sawa a wannan littafi, allati wanda uridu an atahaddasa anha bima yali, wanda nake bukatar nayi magana a kansu don karantar da mu ladubban sabani ko ladubba wa ƙara wa juna ilimi da ke aukuwa. Na farko malam yace awwalan, na farko min al-ma'lum inda jami'il muslimina mimma fahimuhu min kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sallam أن الله تعالى بعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بالهدى ودين الحق، وهذا يتضمن أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بين هذا الدين بيانا شافيا كافيا لا يحتاج بعده إلى بيان، لأن الهدى بمعناه ينافي الضلالة بكل معانيها، ودين الحق بمعناه ينافي كل دين باطل لا يرتضيه الله عز وجل. ورسول الله بعث بالهدى ودين الحق، وكان الناس في عهده صلوات الله وسلامه عليه يرجعون إذا تنازوا إليه فيحكم بينهم ويبين لهم الحق، سواء فيما يختلفون فيه من كلام الله أو فيما يختلفون فيه من أحكام الله التي لم ينزل حكمها، ثم بعد ذلك ينزل القرآن مبينا لها. وما أكثر ما نقرأ في القرآن قوله يسألونك عن كذا، فيجيب الله تعالى نبيه بالجواب الشافي يأمره أن يبلغه إلى الناس. ما لن يتي أولا نفرقه من المعلوم إيا دقتشن أبو بواسننو عند جميع المسلمين أولن دكا مسلمي mimma fahimuhu min kitabillah, cikin abin da suka fahimta, ba suka karanta kadai ba, suka fahimta. Akwai bambanci tsakanin karantawa da fahimta, wani ya karanta bai fahimta ba. So iya daga cikin sanannun abubuwa a wajen dukkan musulmai daga abin da suka fahimta min kitabillah, daga littafin Allah shine Qur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja a ayan farko na kahfi, don haka kitabullah shine Qur'ani. Wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma suka fahimta daga sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa annallaha ta'ala, lalle Allah madaukaki, ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ya aiko mana annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi, bilhuda da shiriya, wa dinil haq da kuma addinin gaskiya. Ya turo shi da shiriya da kuma addini na gaskiya. Menene dalili na cewa malam ya ce abinda suka fahimta daga ƙur'ani da sunna? Saboda ƙur'ani ya bayyana mana Allah ta'ala ya aiko annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam da shiriya da kuma addinin gaskiya. Mafhum? Shiriyan nan yana daukan qur'ani saboda inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira, dai ba hasana ba. Kabira aya ta 9 ne a suratul Isra. Hasana kuma ka koma farkon kafi ne ka karasa da ita, saboda in ka ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran. To nan hasana aya ta 2 a kafi, wadda na dauko kuma Isra'i ne aya ta 9. Karshen su yana kama da juna, wannan za ta kare da kabira, wannan da hasana. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya aiko annabi Muhammad da shiriya Qur'ani da kuma addinin gaskiya shine musulunci. Kuma sai ya ce cikin abin da muka fahimta daga Qur'ani da sunna, don Qur'ani ya bayyana huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikuna. Ta zama ta cikin suratul tauba aya ta 33. wa kafa billahi shahida da ka kawo cikin suratul fatih aya ta 28. duka biyu wannan akwai. Dukkanin farkon ɗaya ne, huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah ya aiko annabinsa da shiriya Qur'ani da addinin gaskiya, li yuzhirahu ay li'liyahu, dan ya ɗaukaka shi akan sauran addinai. Sai ya ce walau karihal mushrikuna, ko mushrikai sun ki. A tauba 33. wa kafa billahi shahida, Allah ya wadatar ya zama shaida a cikin fatih aya ta 28. Shi yasa malam yace cikin abin da muka fahimta na Qur'ani, kaga kenan maganar ta dace da Qur'ani da sunna. Mafhum? Tayyib. Wa hadha yatadamman, wannan yana tattarowa, yana kunsa ayyakuna rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kasance lalle manzon Allah, lalle manzon Allah. Wa kafa billahi shahida. Mecece aya ta gaba? Muhammadun Rasulullah. Ita ce aya ta 29 a Fatih, kuma ayar karshe. Kaga kenan ai wanda yake bayyana huwa allazi arsala rasulahu bil huda, fassararsa shine Muhammadun Rasulullah. Wannan manzon shine Annabi Muhammad. Mafhum? Tayyib. Don haka yana kunsa ayyaku ne ya kasance Rasulullah, manzon Allah, kadi bayyana hadha dina, ya bayyana wannan addini na musulunci din bayani shafiyan, wanda yake mai warkarwa, kafiyan, wanda yake wadatacce, babu bukatan kari a cikinsa. Fiyayyen halitta lokacin da ya bar duniya, babu wani abun da ya dace mu sani na rayuwar duniya da lahira da bai karantar da mu ba gabanin ya koma zuwa ga Allah. Duk sakon nan san da ya gama isar da shi daga farko har ƙarshe. Shi yasa dukkan shiriya da ake nema akwai ta a littafin Allah, akwai ta a cikin karantarwar annabin Allah, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayi bayani, gamsasshen bayani, kuma gashi Allah ya masa baiwa da iya bayani. Kamar yadda hadithi ya tabbata cikin musnad na Imam Ahmad, hadithi na 3443, cewa utaitu jawami al-kalim, an mini baiwa da fasahar magana. An ce jawami al-kalim shine aiki da takaitattun kalmomi amma isar da sako mai yawa. Yana da fasahar magana, shi yasa an kana karanta larabcin maganganunsa za ka ga a fili suke karara. Yana bayanin za ga babu rudarwa a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu duba irin nasiha da yawa sahabinsa a cikin ko 40 hadith, cewa ihfadillaha yahfazuka, ihfadillaha tajidhu tujahaka, wa idha sa'alta fas'alillaha, wa idha sta'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata, har zuwa ƙarshe. Hadithi na a cikin 40 hadith. Hadithi na nawa? Haba na 4. Hadithi na 4 na Ibn Mas'ud ne ai. Ba na 5 bane. Na? Wanda zai magana ya zama iya da tabbas.
na gaji da canka, ba na uku bane, ba na hudu, ba na biyar bane, je ka na kun amince masa? Allah ya maka albarka, jazakumullahu khairan. Don haka la yahtaju ba'dahu ila bayanin da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi da yayi, ba a bukatan wani bayani bayansa. Duk bayani na fassara Qur'ani yayi. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma na farko shi yake gaya mana responsibility, nauyin fassara Qur'ani. Allah bai bashi kara zube gare ka da gare ni ba, ya turo fiyayyen halitta ya fassara mana Qur'ani bil bayyinati, sai ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Cikin suratul nahl aya ta nawa? Na'am, 44. Allah ya maka albarka, haka ne. Na'am, kaga sai Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da littafi na ambaton Allah shine Qur'ani, litubayyana lin-nasi, don ka bayyana wa mutane. Ashe responsibility tafsirin Qur'ani Allah ya bawa annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shine litubayyana lin-nasi, don kamar yadda zo a cikin littafin manzilatus sunna fil islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an na fadilatu Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, cewa bayani biyu ne, akwai bayanul ma'ana, akwai bayanul lafzi, akwai bayanul ma'ana. Bayanin lafazi, duk wata aya da ke Qur'ani a duniya a bakinsa aka fara ji sallallahu alaihi wasallam. Bayanin ma'ana kuma shine ya fara yin tafsirin Qur'ani, saboda sahabbai ma bayan ya koya musu haddace Qur'ani da ayoyin Qur'ani, ya kuma koya musu fassaran Qur'ani, don shi Qur'ani gagara ba daune. Ko kai balarabe ne, duk sauƙinsa kana bukata a fassara maka wasu daga cikin hukunce-hukuncensa muhimmai. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ce qad bayyana hadha ad-din bayanan shafiyan kafiyan la yahtaju ba'dahu ila bayani. Bayan wannan bayanin babu bukatan wani bayani. Wannan ba kuma ya kulla kofar ijtihadi bane, sai dai iya nufin dukkan abun da fiyayyen halitta ya fassara Qur'ani da shi, ba ka da ikon gyara ko kwaskwarima ko kuma ka yi reviewing, ka yi muraja'a, ka ga me za ka ɗauka ko me ba za ka ɗauka ba. ɗaukan tafsirinsa wajibi ne, amma ga ababe da ke tasowa na zamani, wannan kuma Allah ya ba wa manya-manyan malamai dama na su yi ijtihadi, dogaro da irin hukunce-hukunce makamantansu da ke ƙur'ani da wanda suke cikin karantarwa tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Don haka tafsirin Qur'ani aikinsa ne. Wannan kuma yake bayyana maka ba yadda za a yi musulunci a duniya in an ce ba za a yi aiki da maganganun annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi ba. Ba yadda za a yi, don me? Don Allah ta'ala shi ya ba wa Qur'ani kuma ya ba shi nauyin fassara Qur'ani. Lokacin da mutum ya ce kar ka ɗauki hadisan fiyayyen halitta ka yi aiki da su ko da sun inganta, har ma ya kwatanta su da asatirul awwalina ko tatsuniyoyi, to a lokacin sai ka ce masa to tun da ka ce mu bar hadisan, to da me za mu fassara Qur'ani? Sai ce zai fassara maka, shi zai yi. To yanzu abin da ke so ka bar tafsirin annabi ka ɗauki nasa kenan. Shi ita ce maganar, don daman Qur'anin ai sai an fassara. To lokacin da aka ce ka bar na annabin da Allah ya turo kuma ka ɗauki na wani mutum, ai ya zama rashin hankali. Shi wa ya turo shi? Ya je ya biya bashin ɗan wake da ake bin sama na bai fi sauki ba? Ai ya fi sauki. Shi sa don haka hakikatan babu yadda za a yi musulunci sai an yi riko da Qur'ani da kuma ingantattun karantarwa na fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wajibi ne, ba zaɓi ba ne. Duk abin da ya tabbata daga bakinsa ya zama ingantacciyar magana ne, wajibi a kafa hujja da ita. Kuma wannan shi yake kubutar da mu. Me dalili? Fiyayyen halitta shi aka aiko gare mu, binsa kuma wajibi ne. Don haka idan muka ɗauki maganganunsa to mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Mafhum? Tayyib. Li'annal huda, saboda shiriya da Allah ta'ala ya bashi, kamar yadda yake a Tauba aya ta 33 da Fatihi aya ta 28, bi ma'anahu, ma'anar wannan shiriya din yunafi ad-dalala bi kulli ma'aniha. Wannan shiriyar ta kora kowace irin bata,
don haka shiriyar ƙur'ani da Allah ba fiye yin halitta, wallahi al'azim duk ƙur'ani babu kuskure, duk ƙur'ani wallahi babu kuskure, kuma duk ƙur'ani babu abin da za ka riƙe a ƙur'ani ka halaka, ba wai a lahira ba, a duniya ma ba a riƙo da ƙur'ani a lalace, ko a duniya ba a riƙo da shi a lalace. Ba wanda ya riƙe ƙur'ani ya haddace ya san ma'anarsa ya aiki da shi a duniya ma ya lalace. Kuma dukkan wani abu da za a duniya in aka ce babu addini a cikinsa to al'amarin ya lalace, ko menene sai dai a kiyaye haƙoƙin juna, don in babu addini za a yi zalunci. Addini shi ya haramta zalunci, ya karantar da adalci. In babu addini za a ci amana, don addini ya wajabta riƙon amana. In babu addini za a yi ɗagawa, addini ya karantar da tawali'u. In babu addini za a yi kama karya, don addini shi ya karantar da a tausaya wa kowa. In babu addini za a ɗaukaka wasu saboda ƙabilanci ko addini ko yare ko gari, amma inda addini za a yi hukunci daidai da daidai wa kowa da kowa, ba wanda za a zalunce shi. Shi sa duk wani mutumin da ka cire addini a jikinsa ko me zai yi, in ka san addini za ka san shirmamme ne, a lalace yake. A kasuwanci in babu addini haramun za a je a yi ta ci, ko a harkan gona in babu addini ba za a iya yin noma ba, saboda a gona ma akwai addini. In babu addini aikin ofis haramun za a je a yi ta aikatawa. Babu wata harka a duniya, ta tafiya ce, ta noma ne, ta kasuwanci ne, ta shugabanci ne, ta siyasa ne, ta aikin ofis ne, ta sana'ar hannu ne, idan babu addini duk lalacewa za a yi. Saboda duk ɗan adam in ka cire addini sai a koma might is right, shi ne mai ƙarfi yake kama kowa ya lankwasa ya abin da yake so. Amma duba Sayyidina Umar a jahiliya, Allah ya ƙara masa yadda, su ake gani 'yan taurin jahiliya, amma da ya shiga musulunci in an yi laifi ya taso zai duka, daga an ja aya sai ya shiru, sai kaga ya koma ya yi shiru kamar wata 'yar ƙaramar kyanwa. Saboda me? Saboda ayoyi ke lankwasa ɗan adam. Akwai wanda ya wani ta'addanci, Sayyidina Umar zai doke shi, kawai sai aka ce masa khudhil afwa wa amur bil urfi wa aril jahilin. Yace muna karanta sai ya dakata, bai karasa kansa ba. Sahabbai suka ce wa kana waqafan inda kitabillah. Duk abin da Sayyidina Umar yayi yunkurin yi, kana jan aya sai ya dakata, ba zai yi ba sai abin da ayar ta faɗa. To yanzu kaddara babu ayar gare shi, in ya taso zai duka. Mutumin da tun a jahiliya idan ya bi hanya, Iblis baya bin hanya da Sayyidina Umar ya bi. Idza salaka Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akhar. Imani da ya shiga jikinsa idan ya bi hanya, shaydan yana canja hanya, bai bin hanyarsa. To mutumin da shaydan ke canja hanya, aka ce babu imani ga ƙarfi, kamar sadaukiya za a yi. Ai in kana so ka ga kama karya shine a rika rayuwa a cikin al'umma babu addini. Babu abin da ke gyara ɗan adam a duk duniya irin addini. Allah babu shi. In dai mutum yana da addini, to akwai barnar da koya akai ba zai iya yin ta ba. Amma wanda bai da addini, komai a duniya zai iya yi. Mai addini kullum prioritin sa lahira ne, shine aulawiyya. Mara addini kuma duniyar aka sani. Shi yasa duk abu da aka iya, in ba addini kawai shi za ga ana yabon mai ƙarfi. Mai ƙarfi shi ake yabawa idan babu addini, ko kuma ana cikin gargajiya. Amma duk ƙarfin mutum addini ya shige shi, sai ka ga ya nutsu ya kama kansa. Dan ana ce ya ce wai wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo ko? Ya zo duniya kaman bai zo ba. Ya ce idan kaga an yaba yaro wallahi ba a biɗo babba ba. In kaga an yaba damben mutum ana mai kuri, ba a biɗo batun shago ba. Ɗan audu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙiya ka saka dama, mai bugu kama da azazza. Maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Ya ce kun san ba mu shan fura tsatsama, wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo. Ya zo duniya kaman bai zo ba. To in ba addini ya shiga jiki ba, to ƙarfi ake ji. Duba waƙar Shata na gudu yaro gudu, wanda yawa Hassan dogaran sarkin dogarai ko? Me yake yaba shi? Ƙarfi yake yaba shi da shi. Don me dare? Saboda in ba addini aka rike ba, to might is right, ƙarfi ne yake abin da yake so.
amma inda addini duk ƙarfin mutum sai ga ba zai iya zalunci ba. Duk ƙarfinka, duk fawanka, duk sojojinka inda da addini da aiki da shi ba za ka iya zalunci ba, don ba mutum kake tsoro ba, Allah kake tsoro. Mafhum? Tayyib. Na'am. Wa dinul haq, da kuma Allah ya ce ya aiko annabi da addini na gaskiya. Bi ma'anahu, ma'anarsa yunafi kulla dinin batilin la yartadihu Allahu azza wa jal. Wannan gira kora kowane addini na barna. Duk addinin da Allah bai yarda da shi ba, wannan addinin gaskiya ya kore shi. Wa rasulullah, shi manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, bu'isa an aike shi bil huda da shiriya, wa dinil haq da addini na gaskiya. Shiriya Qur'ani da addini na gaskiya musulunci. Wa kana nasu fi ahadihi salawatullahi wa salamuhu alai. Mutane a zamaninsa, shine zamanin da ya rayu da sahabbai shekara 13 a Makka da shekara 10 a garin Madina. Yarji'una inda tanazu ilai, idan suka yi saɓani suna dawowa zuwa gare shi. Shi yasa sai ya zama zamanin sahabbai ya fi kowane zamani karancin saɓani da kace na ce. Don me? Don akwai annabin Allah tsakani. Kuma a wannan shekaru 23 da ya matsayi na annabi manzo, ƙur'ani yana sauka. Sai zama a lokacin in ma babu amsa tare da shi, ƙur'ani zai zo ya ba da amsar tambayar tasu. Sai su masa tambaya, ba a tashi a wurin ba sai mala'ika Jibril ya taho tun daga sama ya kawo saƙon aika. Kaga kenan sai ya amsa musu tambayoyi. To yasa ya ce a zamaninsa suna dawowa zuwa gare shi, fa yahkumu bayna inda tanazu shine lokacin kace na ce. Suna dawowa zuwa gare shi. Kuma dama in an yi saɓani ƙur'ani ya ce a koma zuwa gare shi in yana raye, in bai raye a koma zuwa ga karantarwarsa. Ya ayyuhan nasu ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wani sura kenan? Suratul Nisa aya ta nawa? Zai zama aya ta 59 kenan. Kaga sai Allah ya ce fa in tanaza'tum shine inda tanazu din. In kuka yi sabani cikin wani abu to ku me da shi zuwa ga Allah da manzansa. Shine zuwa ga Qur'ani da kuma karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa yahkumu bainahum, sai yayi hukunci tsakaninsu. Wa yubayyinu lahumul haqqa, sai ya bayyana musu gaskiya. Sawa'un fi ma yakhtalifuna fihi min kalamillah aw fi ma yakhtalifuna fihi min ahkamillah allati lam yanzil hukmuha. Shin duka ɗaya ne, wannan saɓani ko ƙara wa juna ilimin ya faru a cikin littafin Allah ne? Min babil misal, kamar ayar da aka riga aka saukar ba su fahimce ta ba. Aw fi ma yakhtalifuna fi min ahkamillah, ko kuma cikin hukuncen Allah ne allati lam yanzil hukmuha, wanda hukuncin ta bai sauka ba. Saboda kala biyu ne, akwai wanda hukuncin ya sauka amma ba mu fahimci haƙiƙanin darasin ba, ko kuma mun yi fahimta daban-daban sai mu zo mana bayanin menene haƙiƙanin fassara. Ko kuma akwai abin da ya faru tsakaninmu amma ƙur'ani bai sauko ya bayani ba, a nan sai mu kawo ƙara wurinsa ko tambaya gare shi don ƙur'ani ya ba mu amsa. In ko yana da wani ilimi a kai to sai ba mu, don me dalili? Don shiriya a ƙur'ani da kuma ingantattun hadisai ake samu. Mafhum? Tayyib, shi yasa akwai hadisai da dama da ya karantar da mu wannan, kamar ne yake cewa taraktu fikum ba'adi ma in tamassaktum lan tadillu. Sai ce kitaballah wa sunnata nabiyhi. Wannan asar iya cikin muwatta ta Imam Malik, wannan hadisi zai zama hadisi a muwatta na 1661. Na'am, 1661 haka. Don haka sai ce na bar muku a bayana wasu al'amura da in kun rike su ba za ku bata ba. Sai ce littafin Allah da kuma sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kun rike wannan ba za ku bata ba. Shi yasa babu wata shiriya a duk duniya wallahi da ya kai maganar da Allah ya yi. Duk zamanin duniya babu abun da ya gyara al'ummar waɗancan zamanin sai maganar Allah. Zamanin annabi Dawud zabura ta gyara su. Zamanin annabi Ibrahim Ibrahim ya gyara su. Zamanin annabi Musa
attaura ta gyara su, zamanin annabi Isa linjila ta gyara hawariyun, zamanin annabi Muhammad ƙur'ani ne zai gyara mu. Saboda duk wata magana in ba ta Allah ba ne, duk ƙoƙari da adalcin mutum amma ni met law, to sai kaga sentiment a ciki. In dai ɗan adam ne ya yi doka, duk kwatanta adalcinsa sai kaga ɗan wani level na sentiment, wannan kuma is inevitable, na kasu ne, siffa ce ta mutum. Wani zai yi 1%, wani zai yi 2%, wani zai yi 10%, wani ma 90% ɗin duka zalunci ne. Doka ake, amma dokar gaba ɗaya ba a yi ta da tsarin adalci ba, an yi ta ne don a taimaki wani mutum a karya wani, ko don a taimaki wani ɓangare a karya wani ɓangare. So wannan siffa ce ta ɗan adam, iya da nasa, shine akwai ƙabilarsa, akwai yarensa, akwai ɗan garinsa, amma Allah ta'ala dukkaninmu bayi ne gare shi, kuma bai da uwa, bai da uba, bai da ɗa, bai da mata. Don haka bayi duka ɗaya suke a wurinsa, bambancinsu shine wanda ya fi kowa bin dokar Allah ya fi kowa daraja a wurin Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka sai bayyana musu abin da suka yi saɓani na hukuncin Allah. Thumma ba'da zalika yanzilu alqur'anu mubayyinan laha. Bayan sahabbai sun yi tambaya na abin da Qur'ani bai riga ya sauka ba, don Qur'ani an saukar da shi ne munajjaman mufarraqan, wato daki ya sauka. A shekara 23 ba rana ɗaya sauko jumlatan wahida ba, an sauko da shi ɗan kaɗan ne, sanda aka yi 23 years ana saukar da shi. Shi yasa bayan an gama sai aka tara shi wuri ɗaya, fiyayyen halitta aka saukar masa da aya sai kira sahabbai ya koya musu. Shi yasa ya zama akwai manya-manyan sahabbai mahaddata Qur'ani tun gabanin a rubuta shi, irin su Zaid ibn Thabit, irin su Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, irin su Ubay ibn Ka'ab da makamantansu, su Salim maula Abi Hudhaifa, waɗannan manya-manyan su ne asalin gwanaye a zamanin manzon Allah sallam, irin gangaren na Qur'ani. Ka sai yanzu akwai gangaren ko? To a zamanin sahabbai waɗannan su ne asalin gangaren kafi gwani, asalin manya-manyan gwanayen Qur'ani, manya-manyan arammomi, irin wanda in ka gansu sai ga kaman Qur'ani ne ke tafiya da kansa. To akwai su tun a wannan zamanin. Kuma ko a wannan zamanin, ai wanda ya san Qur'ani ya haddace ya san ma'ana sai aiki da shi bai zama ɗaya da wanda bai yi ba. Ko zaman su ka gani daban ne, maganar su daban, mu'amalar su daban. Wanda ya karanta Qur'ani yake kwatanta aiki da shi, ko cikin jama'a ya zauna an kakwala za ka gane aran ma daban ne. In dai yana kwatanta aiki da Qur'ani to sai ka gani. Kuma ko tilawar ya sha, matukar ba mutumin banza ba ne, ko tilawa ya sha bai gama sanin ma'anan ba sai ka ga alaman wannan mutumin kirki ne. مفهوم؟ طيب. وما أكثر ما نقرأ في القرآن قوله سود داما منا كرنتوا أتكين قرآني ما قند الله سبحانه وتعالى يكي يسألونك عن كذا يسألونك عن كذا ما أنا يسألونك سنة تنبينك duk inda kaga yas'alunaka a Qur'ani asali an zo majalisin manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ne, an tambaye shi abin da bai da amsa sai Allah ya maimaita tambayar sai ya ba da amsar. Kaga aka ce yas'alunaka suna tambayanka, kaga an maimaita tambayar da aka yi sai kuma Allah ya ba da amsa. Shine as-sahaba radiyallahu anhum yas'alun wal qur'anu yujib. Sahabbai suna tambaya, Qur'ani yana ba da amsa. Akwai kuma hadisai da dama da za su tambaya sai ya faɗi tambayar kuma sai ya ba da amsa. Shine yas'alu sahaba radiyallahu anhum war rasul yujib. Sahabbai suna tambaya, Qur'ani yana ba da amsa. So duk inda kaga yas'alunaka sun zo sun yi tambaya ne akan wani abun da ba su san hukuncinsa ba, sannan a daidai lokacin babu hukuncin tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, sai a turo mala'ika Jibril takanas ta sama sai kawo wannan aya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya maimaita tambayar kuma sai ya faɗi amsar. Fayujibu Allah ta'ala nabiyahu, sai Allah ya amsa tambayar wa annabi. An tambayi annabi babu amsa sai Allah ya kawo amsa bil jawab ash-shafi, da amsa wacce take warkakkiya, wato amsar da daga kasha sai ka warke daga cutar da ta dame ka.
wa ya'muruhu sai Allah ya umarci annabi ayyuballighahu ila nas da cewa wannan amsar isar da ita zuwa ga sahabbanka da sauran mutane cewa ga amsan tambayar su. Jama'a don Allah akwai ni'imar da ya kai a ce ka rayu a zamanin manzon Allah sallam, kuna salloli 5 tare da shi, yana liman kana bayansa, ku idar da sallah ku ga yayi shiru a ce me, a ce mala'ika Jibril ke zuwa, mala'ika Jibril ya zo shi, kai ka yi tambaya, mala'ika a ce ga Allah ya turo mala'ika ya zo ya bada amsan tambayarka. Kai ka tambaya, Allah ya turo mala'ika Jibril ɗan aika ne don amsa tambayarka. Bahaushe ya ce wata miyar, wallahi wata tafi ƙarfin makwabta. A makwabtar ma ba kowace miya ake samu ba. Haba, ai sahabbai 'yan gata ne. Kuma wai a wannan zamanin sai mutum ya zauna wai sai ya zage su ya tsine musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya zauna ya ce ƙur'ani bai cika ba, ya tsine wa sahabbai, ya tsine wa nana Aisha, ya aibata. Wani hatta da'awa ta annabi Muhammad yana inkari. Shi yana gaba shi aka ce a kawo wahayi ba, an ce akai wani sahabi ne, wai mala'ika Jibril ya kauce wa hanya sai ya kawo masa, sai Allah ya ce to a bar masa. Ya kace da Allah wannan ko a tatsuniya ya ma'ana? A tatsuniya da ya maka ma'ana? Habba, mai hada Allah kuma da kuskure, ba abin da ya hada. Mai hada mala'ika da kuskure wajen isar da sakon Allah, da Allah ya kira shi amintacce. Allah shi kara mana shirya, ya kare mu daga son rai. A nan wurin malam ya kawo yas'alunaka misalai kaman guda 5, duk da wasu daga cikin mun yi tafsirin su a Qur'ani, kuma nan ba babin tafsiri bane, sai dai kawai mu ishara zuwa ga darasin. Na farko yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum wa dhkuru ismallahi alayhi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Amma idan aya ta 4 anan sahabbai suna tambayan su ne madha uhilla lahum, me aka halatta musu na abin da ya shafi idan suna farauta. Allah ya ce an halatta muku dukkan abu wanda yake mai daɗi. Wannan wata ƙa'ida ce gamsasshiya a musulunci. Duk abin da kaga addini ya haramtar da a ci ko a sha, in ka bincika za ka samu akwai cutarwa a ciki, kuma cutarwan ta fi amfanin yawa ko da akwai amfani kaɗan. Duk kuma abin da shari'a ta ce halal ne, za ka ga akwai amfani da yawa a ciki, ko da an samu wani ɗan cutarwan bai taka kara ya karya ba, in a abinci ne ko abin sha ne ko abin da ya kama da haka. Wannan ita ce general ka'ida. Qul uhilla lakum at-tayyibat, sai aka yi bayanin hukuncin kare da sauran dabbobin farauta. Idan kuka sake su kuka yi bismillah suka kamo muku dabba, to anan ya halatta ku ci dabba din. Idan suka kamo da rai sai ku kira sunan Allah subhanahu wataala ku yanka ku ci dabbar ku. Sai na biyu yas'alunaka madha yunfiquna qulil afu, sun tambaye ka me za su ciyar. Allah ya ce ku ciyar da al'afuwa. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna, a Baqara aya ta 219. Kalman al'afuwa, tafsirin Sheikh Muhammad al-Amin bin Muhammad al-Muqtar al-Shankiti rahmatullahi alayh, mai abwa'ul bayan fi idahil qur'ani bil qur'an, yace ma'anan al'afu shine ma zada alal haja. Abinda kai ka gama budget a gidanka, da ka kammala budget na necessity, abin da ya karu a kai, to shine al'afu. Shi kuma sai ka taimaka wasu da shi. Ka yi budget kayan sallan 'ya'yanka naira 500,000 yayi, miliyan 1 yayi, sai zama akwai saura 300,000, taimaka wani wanda yake maraya ko gajiyayye. Abinci ne na azumi, kana bukatan abincin miliyan 1 a Ramadana, kuma kana da miliyan 1.5. So in kai budget din miliyan 1, ba wai an ce na luxury ba, ana duba necessity ne. Abin da ya saura kuma sai ka ɗanyi taltali sai ka taimaka wani. Shi a ƙa'idan addini ba wai sai an wadata an cika an tumbatsa ne ake taimakawa ba. A'a, abin da ka ɗan samu a ciki sai ka ɗanyi taltali sai ka taimaka wani. In ka taimaka to kai ma Allah ta'ala zai ƙara maka. Wannan shi ne al'afu. Kaga a nan yas'alunaka ma za uhilla lahum, sahabbai suka yi tambaya. Allah ya ce kul ka ce uhilla lakum at-tayyibat, shine amsa. Yas'alunaka ma za yunfiquna, tambayar sahabbai ne. Sai Allah ya ce qulil afwa, ka ce musu al'afu. Iya daga cikin mu'jizan Qur'ani, ko cewa aka yi ka ce kaza
in ya zo sai ya ce kace din. Qulil afu, kace al'afu, wannan kace din ma sai ya ce kace musu kaza, saboda duk lafazin da Allah ya turo ba a cire kowanne. In dai a Qur'ani ne haka za a saka shi. Shi yasa kace musu kaza ba zai zo ya ce amsar ku al'afu ba, sai ce kace al'afu shine abin da za a ciyar. Har kace din ma sai an faɗe shi. Shi yasa Qur'ani babu kalmar da ba ta Allah ba, don Allah ya bada amsa da qulil afu, don haka za a zo a faɗe shi, ba dama a canja. Mafhum? Tayyib. Yas'alunaka 'anil anfal, qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minina, cikin suratul anfal aya ta farko. Suna tambayanka akan al-anfal. Al-anfal shine kaman ganima da aka samu a filin daga, sai ka ce wannan ganima din ta Allah da manzonsa ne. Wannan an bayyana hukuncin ganima ne, bi ma'ana fi sabilillahi an ba ku ganima. A farko waɗanda suka rigaye mu ba su cin ganima, an tara wuta Allah yake turowa ta ƙona. Amma a nan cewa na Allah da manzonsa ne shine an halartar da cin ganima, ya shiga cikin man taraka bati. Na'am. Mafhum? Tayyib. Har zuwa yas'alunaka anil ahilla, kamar yadda yake Bakara aya ta 189. Suna tambayanka akan jinjirin wata, ka ce musu qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Shi jinjirin watan nan lokuta ne na mutane da kuma aikin hajji, saboda aikin hajji rukunin musulunci ne, ba a iya yin wannan rukunin sai a watannin hajji, shine Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. So da haka dole a kiyaye su. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Mawaƙin lokuta ne, bi ma'ana da jinjirin wata ake yin aikin hajji, da jinjirin wata ake fara Ramadana, ake ajiye Ramadana, ya shiga cikin mawaqitu linnas. Sai na ƙarshe, yas'alunaka ani shahril haram qitalin fi, suna tambayanka akan wata mai alfarma, wato an kira ismul jam'i ne anan, saboda wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi, kamar yadda Sheikh Abdullah bin Nasir Sa'adi rahimahullah yake faɗa. Idan kalma ta zo singular amma da ma'arifa, to ta game komai da komai. Don haka da aka ce ash-shahrul haram, wata mai alfarma, iya hada duk watanni masu alfarma guda hudu, shine Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, sai me? Sai Rajab. Waɗannan su ne guda hudu. Kaga ba a ce watanni masu alfarma, sai ka ce wata mai alfarma, amma tun da ya zo da alifun da lam ya zama definite, to wannan zamansa definite a turanci ya zama dukkan watanni hudu sun shiga cikin wannan wata ɗaya da aka kira, don an kira ta as definite not indefinite. Mafhum? Tayyib. Don haka sun tambaye ka akan me matsayin yaƙi a waɗannan watanni masu alfarma, ashhurul hurum, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Rajab. Sai ya ce ka ce qul qitalun fihi kabir, yaƙi a cikinsu laifi ne mai girma, amma wasaddun an sabilillahi, kare mutane daga tafarkin Allah, wa kufurin bihi, da kafirce masa, wal masjidil haram, da hana mutane zuwa ɗakin Kaaba su yi ibada, wa ikhraju ahlihi minhu, da kuma cire mutane da ƙarfi daga Kaaba, akbaru indallah, girman zunubin yafi yin yaƙi a waɗannan watannin. Wannan amsa ne aka bayar tare kuma da yin rejoinder zuwa ga mushrikai. Sai su kawo da suke sun bayanci sahabbai an haramta musu yaƙi a wata hudu, sai suna tanadin su yaƙe su a lokacin. Su kuma in suka yi self defense, sai a ce to an hana ku yaƙi kuma kun yi yaƙi a ciki. Sai Allah ya ce mun hana yaƙi, amma ba mu hana a kare kai ba, amma kuma ku da kuka zo kuka cutar da su, kuka hana a shiga addinin Allah, kuka kafurcewa Allah, kuka hana a je gindin Ka'aba a yi ibada, wanda suke wurin kuka kore su, to ai laifin ku yafi girma ko da wancan laifin ne. Kamar yadda yake Bakara aya ta 217. A nan malam ya bada misalai guda 5, yace ila ghairi zalika min al-ayat, zuwa koma bayan wannan na ayoyi da suka yi magana akan yas'alunaka, suna tambayanka Allah ya bada amsa. Ayoyi nawa ne suka yi magana akan yas'alunaka a Qur'ani? Sannan yas'alunaka guda nawa ne a Qur'ani? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yace ma ra'aitu khairan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yace ban taba ga mutane masu alkhairi ba, inji Ibn Abbas,
kamar sahabban annabi Muhammad tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ya ce wal ƙur'anu yanzil, ƙur'ani iya sauka a zamaninsu, amma duk da haka saboda ladabinsu na ilimi da koyon ilimi daki-daki, a duk ƙur'ani ya ce ayoyi 13 ne suka yi tambaya, kuma Allah ya ba su aya amsa da yas'alunaka. Don haka aya 13 ne, in ji Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Amma a cikin aya 13 kuma akwai tambaya 15 zai zama. Aya 13 tambaya 15. Mafhum? To shi zai ce ila gairi zalika min al-ayat. Zuwa koma bayan wannan na ayoyi. Koma bayan, so da haka aya 13 ne yas'alunaka. Anan ya kawo guda 5, saura nawa? An kawo 5, saura 7 kenan ko? A saura 8. An kawo 5, saura 8, saura guda 8. Waye zai iya bani 8 ɗin? Ko dai a wuce? Ina ko wanda zai gwada? Aya 18, a 13 yas'alunaka 15. Akwai wanda zai iya gwadawa? Za ka gwada ko? To bismillah, matso kusa. Bismillah, fara bani na bakara. Yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihima. Daya. Ay yas'alunaka anil khamr wal maisir. Ita ce wa yas'alunaka ma za yunfiquna ko? يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. kaga wannan ayar ta 219 a bakar guda biyu ne. Je ka. Na'am. To kar ku bata mana lokaci. Bismillah, kai Allah ya maka albarka. فقل ينسفها ربي. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. to ka zauna, Allah ya maka albarka. Akwai guda ayoyin yas'alunaka guda 6 a bakara, amma yas'alunaka 7 a aya 6. Aya ta farko aya ta 189 ita ce wa yas'alunaka anil ahilla, ita ce ta farko a bakara. 189 akwai a 215, akwai 217, akwai 219, ita aya ɗaya yas'alunaka 2, akwai 220, akwai 222 ta ce sallaka anil mahidi da ya kawo. Mun samu guda nawa? Guda 6, aya 6 yas'alunaka guda 7 ko? Babu Ali Imrana kai tsaye yas'alunaka, sai dai yas'aluka. Sannan babu nisa'i ko? Ma'ida akwai yas'alunaka ma za uhilla lahum, ita ce aya ta 4. Mun samu nawa? Aya ta 7 kenan ko? Aya ta 7 yas'alunaka 8. Ma'ida. A Araf akwai yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, aya ta 187. Sannan a cikinta akwai kuma yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. To kaga an samu yas'alunaka guda nawa? Guda 10, amma a aya 8. Aya 8 yas'alunaka 10. To mun gama da masu guda biyu kenan ko a Araf. Sai Anfal yas'alunaka anil anfal, ɗaya kenan ko? Ya zama aya nawa? Aya 11 yas'alunaka nawa? Aya 9 yas'alunaka 11 ko? Aya 9 yas'alunaka 11. Daga Anfal, okay, akwai kuma cikin Isra zai zama aya ta 85. Shine me?
yas'alu a cikin Isra yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi kaga aya ta 85. sannan akwai a cikin Kahf wa yas'alunaka an dhil qarnain aya ta 83 kenan cikin Kahfi kenan ko yas'alunaka anil jibal aya nawa kenan 12 cikin suratu taha aya ta 105 kenan ko mun samu aya nawa 12 sai kuma yas'alunaka anis sa'a ko ayyana mursaha cikin nazi'at kenan aya ta 42 da ita da ta cikin a'raf sun fara da kalma iri ɗaya ne. Wannan ta kare kul ma anta min dhikraha kenan. So an samu aya nawa 13 yas'alunaka nawa aya 13 dai. A'a na ce ban da ita. Ai wannan ana magana akan yas'alunaka ne. Ai na ce ban da ita. A cikin waɗannan guda biyu ne ake da fahimtar kai tsaye ba cewa sahabbai ne suka yi tambaya ba sai dai suna wurin ɗaya mushrikai suka tambaya ɗaya yahudu suka yi tambaya. Anin ruhu mushrikai suka tambaya. Afwan anin ruhu yahudu suka tambaya akan rai. Sai an dhil qarnayn mushrikai suka tambaya. Amma dai sahabbai suna wurin. Waɗannan su ne Abdullahi ibn Abbas ke magana akan su kaga duka tambaya sahabbai suke Qur'ani yana ba da fatawa. Mafhum? Tayyib yayi muke da lokaci. Saura minti nawa? Na'am? Minti 3 ko? Na'am. So da aka Qur'ani yayi ta bada amsa. Walakin ba'da wafatin Rasul sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ikhtalafatil umma fi ahkami shari'a sai kuma al'umma suka yi ta sabani a cikin hukunce-hukuncen shari'a allati la taqdi ala usuli shari'a wa usuli masabiriha al'amuran da ba su da alaka kai tsaye da usul na shari'a shine yawanci an yi tarayya akan Qur'ani da sunna tsakanin musulmai amma dai daga baya an samu sabani ya yawaita don Qur'ani bai sauka ilimi yayi karanci kuma son rai ya yawaita baya ga wannan kuma ba yana nufin cewa dan an samu sabani daga baya ba hanyar magancewa bane a littafin nan malam yayi ta insisting akan usul akwai karancin sabani amma ba ya kore bane abinda malamai suka yi tarayya hatta a wajen fatawa na usuli wani lokaci an samu wasu magabata da suka yi kuskure yin kuskuren su bai cire su a matsayin musulmai na kwarai ba wannan kuma bai zama ka'idan ni da kai mu bi kuskuren ba shi yasa idan muka duba Shaykhul Islam rahimahullah cewa inna akthar al-a'imma la yarawna ta'thiman liman ijtahada fi al-masail kulliha bidun tafriqin bayna al-usul wal furu' Shaykhul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa volume na 13 namba na 125 yace da yawa daga cikin malaman musulunci manya-manya da ake ce musu a'imma yace sun yi kurakure a cikin masail na addini ya ce a cikinsu akwai wanda sun dace da yawa wasu sun yi kuskure a wani abu ya ce a nan kuma min duni tafriqin bainal usul wal furu duka an yi kuskure a cikin usuli da furu sai ya ce faman ijtahada duk wanda ya yi ijtihadi a cikin su tunda su a imma ne kuma ya zama wa kana ahalan lidhalika mu kiyaye ya zama matsayinsa ya kai ya yi ijtihadin wannan point iya da muhimmanci saboda a yanzu daga cikin matasa namu Allah ya musu albarka masu da'awa mutum yana zaune ɗalibi sai ya ce wai ijtihadin da zai yi a'a matakin mujtahidi iya da sharuɗa in baka kai ba kada kai ijtihadin wanda bai kai ijtihadi ba ya sunansa ganganci yayi mu kiyaye wa kana ahalan lidhalika wanda ya kai yayi ijtihadin a cikin juz'i na 13 volume namba na 125 Sheikhul Islam yake cewa idan suka yi kuskure a ijtihadi na usuli ko furu'i in sun kai matakin ijtihadin suna baina ajr wa ajrain ne tsakanin lada ɗaya da lada biyu wanda ya ijtihadi ya kuskure lada ɗaya wanda ya ijtihadi ya dace lada nawa lada biyu
amma kuskure a yanzu shine ba kowa ne ya kai mujtahidi ba. Za ka samu a ƙasa irin ta Najeriya ko wata ƙasa mai kama da ƙasarmu masu ijtihadi da suka kai su yi na haƙiƙa ba su wuce maybe cikin yatsun hannu da ƙafa ba, wanda matakinsu ya kai. Ko a ƙasa irin ta Saudi Arabia ba za ka je ga kowa mujtahidi ba ne, ana duba wanda ilimi ya ƙoshe su, wasu sun kai shekara 70 a hidimar hadisi a ce maka su ne mujtahidai, su da kake jin sunansu a lajnatu da'ima lil buhuthil ilmiya, wanda sun haddace Qur'ani tun suna shekara 10 sun yi tafsirinsa, ko a bacci kana shi su za su baka kowace irin amsa. Kusan in akwai hadisin da ba su karanta shi ba ana ga zai wahala a same shi, wanda ake ga ɓuya gare su, kuma sun san inganci da rashin ingancinsa, sun san maganganun malamai a kai, amma duk da haka za ga suna kaffa kaffa. In kana zuwa irin majalisi na Sheikh Abdul Musin bin Abbad iya karantarwa a masallacin harami na Madina, kusan shine muhaddithul Madina, duk Madina ana ga shine babban malamin hadisi. Na yi karatu a majalisinsa na Sahihu Muslim, wallahi zai zauna ana tambaya, duk duniya amince ya kai mujtahidi, ɗalibansa ma professors ne a Qur'ani da hadisi, amma zai zauna ya tambaya, ya Sheikh hada sa'il yaqul kaza, wallahi la adri, hada sa'il yaqul kaza, ana la adri. Sai a yi tambaya 3 a jira, kowace sai ya ce ana la adri, ban sani ba, ana la adri, shi bai sani ba. Yana karantar da addini ya fi shekara 70 a matsayinsa na malami, amma sai ce maka shi bai sani ba. Ɗansa Sheikh Abdulrazak bin Abdul Musin shi ma profesa ne a aƙida, amma Allah sai zauna sai ce maka ana la adri. Duk matsayin da yake cewa la adri, in ka je ko su Najeriya gabanin ka rufe bakinka an amsa musu kasu. Wata tambayar sai ya ciza kaman ba zai bai shiru, kaman zai amsa ce ana la adri, ku tambayi malamai sai ya wuce, ana la adri. Amma shi ake gani muhaddithul Madina, amma zai zauna ya ce maka ni ban sani ba, kuma da gaske yake bai sani da, sai ce maka wallahi bai sani, yana kokwanto. Akwai wani professor a jami'ar musulunci na Madina, an gayyace su mitin lokacin shekarun da yawa, tun su Sheikh bin Bas su Ibn Uthaymeen rahimahullah suna raye, aka kawo wata qadiyya da ta shafi matsala da ya shafi likitanci, lokacin ana irin transplant din nan da su abubuwa a lajina ta malamai, duka suka ijma'in cewa ba za a yi amsa tambayar ba a yanzu, ba mu da ilimi a kanta da cikakken bayani, a yi jinkiri sai an samu kamar lokaci an kira masana sun yi an yi bincike tukunna a zo a yi fatawa a kai. Duk suka amince, kowa ya ce la'adiri, haka tambayar ta zaga la'adiri, za ka ce to a yi haƙuri, a yi tawakkufi, a nemi masana tukunna a zo a gaida za a amsa. Wanda ya je taron profesa ne a jami'a, sai ya ce da ya je wurin malaman suke maganar shi ba zai iya sa baki ba, a sahun bayan yake zaune a wurin. Da ya dawo jami'a sai ya samu ɗalibai irin 'yan undergraduate, 'yan aji 2-3 a jami'a, wannan kulliyatul hadith, wannan kulliyatul shari'a. Da ya zo kawai ya shigo jami'a sai ya sai jefa musu tambayar, gabanin ya rufe bakinsa su 3 kowa yana ba da amsa, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun bar malamanmu sun ce ba su sani ba, mun tambayi ɗalibanmu, gabanin mu gama tambayar sun fara amsawa. Shi yasa Bahaushe ce karamin sani kukumi, Allah haka ne. In aka sa wa drum ruwa kaɗan ya fi ƙara, daga ka da ka sai ka ji gaggau, in yana empty, in kada ki drum ya yake yi ƙara yake, amma in ka cika drum da ruwa ka rufe shi fa, in kada ka yana ƙara. To ita matsalan ilimi haka yake. Yanzu matsaloli da yawa na faruwa a ƙasar nan, wallahi malaman da ya ce su amma za ka ga sun yi shiru sun ƙi magana, sun gagara saboda tsoron fatawa, kowa ya yi shiru, amma waɗanda suke ɗalibai kowa ya amsa. So mu rika kiyayewa, ilimi yana da muhimmanci. A da'awa ana buƙatar tsofi, ana buƙatar matasa, ana buƙatar kowa da kowa, amma don Allah mu rika gane me ya dace mu yi gaggawan amsa, me ya dace mu yi shiru. Wata matsalar malamin za ka yi magana da manyan malamai ne ce ai gabanin a tambaye ta zo duk an daddama komai ya dame, sai ka rasa ma me za ka ba da amsa a kai. Kuma matsalar mu daga fatawa ta zo ta ijtihadi, wane ya ce yes, wane ya ce no, sai a mai da abun kaman Barcelona da Real Madrid, kawai sai ta nan to bari mu ji wani kuma wani bangare yake, ba mai neman hujjar da aka faɗa a ji wani bangare yake. Wallahi matsala ta ilimi tana da wahalan sha'ani, mu rika kaffa a cikinta, tana da wahalan sha'ani, tana da wahala. Yawan gaggawan fatawa mu daina. Yan uwa da suke fatawa, musamman matasanmu masu albarka, Allah ya kara musu albarka.
don Allah mu rika haƙuri in fatawa ta zo mu bar manya-manyan malamai da suke dattawa wanda tun ba a haife ku ba a haife mu ba wasu suke karantar da addini su fara kallon abin tukunna, su fara duba me za a ba da amsa. Yana da matukar muhimmanci ya zama ko a duniyar da'awa ai ba rana ɗaya ake zama duka iri ɗaya ba. Wanda ya rigaye ka aikin alkhairi ya girme ka, duk alkhairin da kake ka rika kaddara shi. Qur'ani fa duk Qur'ani babu inda Allah ya fara kiran sunan al-ansar akan al-muhajiruna. Me dalili? Malamai suka ce dan al-muhajirun sun riga fara aikin alkhairi gabanin mutanen Madina su yi. Don haka duk saboda wannan sabaka ta su sai Allah ya musu maintaining position. Duk inda ya kira sun sai ce minal muhajirina wal ansar, amma ba inda aka ce wal ansar wal muhajirin. Me dalili? Saboda wanda suka rigaye ka aikin alkhairi da shekaru suka girme ka, to duk wanda ya fi ka experience a da'awa da dadewa ana yi da karatu da bincike, to za ka ga ya fi ka tsoron fatawa. To wanda suke da tsoron fatawa an fi so a ba su yi fatawa. Wannan iya da muhimmanci. Ba na ce sai ka bi fatawar wane ba, a cikin kowace jama'a kake, a kowace kungiya kace akwai irin waɗannan dattawan, so da Allah rika ɗan ragar musu. Idan su za su fara magana za ka ga ƙarancin son rai ya takaita. Ba a ce babu ba, an fi samun ƙarancin son rai daga maganganunsu. Ba kuma na ce dukansu ba, in ka samu 10 za ka samu 5 ko 6 ko 7 da ƙarancin son rai. Bai wuce a samu 1 ko 2 ko 3 ke da son ran ba. To in su suka yi magana za ga an samu matsaya mai kyau. Amma mu daina gaggawa daga matsala ta auko, kowa ya buɗe baki ya fara yin clip a kansa yana ba da amsa. Mu rika haƙuri don Allah. Wata fatawar ma ta fi ƙarfinmu a Najeriya, sai an jira manya-manyan lajina sun yi zama a kai, lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya ko kuma irin majma'ul fiqh islami ko darul ifta al misriya. Akwai manya-manyan wurare da suke fatawa a duniya. Wata fatawar ma a ƙasar ka sai an yi hakuri, manya-manyan malamai na duniya sun duba sun ba da amsa gabanin a ɗauki mataki, don ba kowa ne mujtahidi ba. In ko baka cika matakin ijtihadi ba kai ijtihadi, to sunansa ganganci ba ijtihadi ba. Allah ya ƙara wa matasanmu albarka da ilimi mai amfani. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya, ya ji kan iyayen